Okay, assalamu alaikum mutane. Yanzu ne video ya yi kupere ya ida ban san don me ba. Amma ban kare diba komentar ba. Amma kamera ya shiru kwana ban sani ba. Naza haka ne. Amma ina da wasu komentar muna so mu amsa. Wanda ba mu samu dama mu yi amsa muna amsa bayan wanga. Insha Allah. Okay. Maman Sidiku, okay. Barka Bel da Uwata. Muna amsawa. Mun gode sosai. Tonton. Okay, komentar. Okay. Hadi de Rocher Gobe. Yeah, good Gobe. Hey! Bikin da mun fakara banan da Hadiza mutuna goti Hadiza ne wakala Canada da Balkisa kaskinin kulkini daga fakara continue daga hara continue zane kal Canada daga Canada bore kulfu kuma ban so man ce ina so in gaida mutanen siya kullum ina so in gaida su in wasu suna nan ga kallo saboda na san akwai wasu mutanen siya suna kallo video din ma kina yana gaida su duka ina nan tunani da su in kai mutum siya ne ma kuma ina so a yi mini sako sai in samu lamba mutanen siya ba kana da su da bisa WhatsApp da yawa ina da wasu ina so in kara ma saboda da yawa ban labarin su okay go ahead Galima mamman ya ce assalamu alaikum barka da kana lafiya ya gari wa alaikum salam barka kare gari alhamdulillah sai lokacin sani dai ne sai hankuri Hashim ya ce assalamu alaikum bonsoir ma famille wa alaikum salam bonsoir Alhaji Mustafa assalamu alaikum batura Hausa ina yi muku fatan alheri daga nan binin Makka masha Allah a kasar Saudiya wow ka gani mini kowa da kowa Makka insha Allah yana yawa bai da muna yi visit kin insha Allah muna da projet muna sun fi mu hajj mu da innanta insha Allah innamu insha Allah Salamatu toujours belle. Merci Hadi ma chérie Coco Hadi Matunogote. Gros bisous à mes enfants. Abdul Adamu mashallah barka da zuwa tanti barka kadai muna amsa mata. Tana dakinta. Tana nan karatu. Mukaila Muhammad Naiso mun gode nasi. Abdul Salamu Abubakar Allah sarki tanti kin samu zuwa kenan. Ta samu zuwa yanzu. Tanti, where are you? Tanti Susa. Galima mamman ya ce Yusuf, call me your sister please. Kina lafiya barka da zamna America. Barka kare. Musa Rabi assalamu alaikum ya ne wa alaikum salam. Da dama alhamdulillah. Abdullahi Aminu, good family. Yeah, that's the older one. Huh? This is the older message that we got. I know, amma akwai da yawa da ba mu amsa musu ba. Yeah, I know. Yeah. Ba wannan gaba. Akwai muna amsa wanga. Okay, Rabi Musa barka ku da dare. Gaskiya kun yi kyau sosai daga Rabi Musa Tripoli Libya. Mun gode sosai. Wannan gane yana kira tutanti mai giraffe. Nari Munich City. Kun ban dariya. Na yi dariya. Nake wanga giraffe ne ya baka wahala. Kuma ya sha wahala saboda da an sake avion ya dade da yawa ya samu dadewa da yawa. Kenan mu samu shi suna tun da ya sha wahala bisa hanya. Mu samu shi. Me suna? Hankuri. Ya una samu shi hankuri. Wanga da hankuri ne. Sunan shi hankuri ha. Hankuri. Tanti ta kashe shi kuma an aje shi bisa hanya kwana biyu. Ya bushe. An yanke shi ma? Ni ba an yanke shi ko ina? You look good. Come on, say hello to people. Suna nan gini ki message da yawa. What do you want to say? Okay. I stand there for some I'm calling what is handling in white. Why you speaking in French? Okay. What do you want to say? Yeah, get a cool. Maybe what I can give me is zande we barakan give me tanti we barakan give me zande tanti ina zuwa sai yi fan fan Assalamu alaikum.
Ibra kan gami zantance en politre sai no asali Hausa na san ne kamar mutum da yana aza ita maki da tana aza tanti yayi en police saboda shine yayi mata magana an gane ba saboda en police ne ba tanti da gaskiya tanti mutum ne da yayi timid kadan yana yi timid kadan ta yi timid kadan kuma zabarmankin shi ta iya shi amma yana yi hesitate ta yi maganan shi faransai ba ta iya ba hausa ruwan hausa ne na iya hausa kin iya hausa eh ni ko kadan ba ki iya hausa ba ta iya hausa kadan to ta iya kadan heda ni amma ki iya Hausa da yawa baka ki magana mana ban san abin da zan wani ba yayi hausa da ni yawa kin yayi hausa ne kin ni kure ne ba iya kan ba Hausa da na ta yi Niger ko sai in mutane suna nan gimin zarma in sun gani kamar zarma na bai yi ba sai suna yi mini Hausa sai ina yi respond saboda shi ne Hausa kina amsa su cikin Hausa ko Zarma kenan Hausan ki yayi yawa da zamankin ki saboda ayo nan kai kadai ne ina yi zarma da kuma muna yi magana Hausa da yawa gida yanzu saboda shi ne Hausa ma yayi da yawa yayi kenan tana ce ma zabarmankinta bata iya da yawa saboda ni kadai ne tana yi zabarmanki da ni da baban shi tana yi Hausa kenan Hausanta ta yi yawa ma da zabarmanki kenan ka a samu irin wanga irin matsala kuma saboda ka a gani mutum Nigerian ne bai iya lange in shi ba ko bai yi haka ba saboda haka ne kasan yara wata rana suna manke da yawa ni na yi duka kokari na kai yara na su kasu manke lange na kasu manke wurin da na fito da ta shirya ta yi Niger ba ni ne na biya mata biye da aviyon ba ni ne na yi ba ita ne ta so ta gani fami kullum ni a yamine yana kewa roko na ina so yara kasu manke wurin da na fito ita ta tashi take mamma ina so in ta yi Niger nake yau shake in ya samu konje nake okay ta sai biye inta da kanta ta rasa aikin ta saboda in kana ta so da yawa in mutum yana ta yi bulaguro ba a baka hanya ka ta yi bulaguro in kana da aiki ya bari aiki ya yi sacrifice ya gani fami da ya yi aikinta saboda shine na gani in mutane da suna yi aiki a aeroport su yi ma mutane rangoma kadan ko ba haka ba in mutum ya yi maka angle ko mutum ya yi maka faransi ba saboda ya ne ko mutum ya yi empoli ni ban yi educate yara na ba su yi respecte mutane ka gani ni na yi educate yara na kenan ba saboda ta yi maka angle fiye da faransi ne kana gani ta yi empoli saboda shi ne ta yi miki angle ba ta iya faransi ba zabarmancinta ma yake in yana yi magana da mutane sun gani da zabarmancinta ba ta yi sosai ba ana yi mata Hausa saboda kullum yana yi magana da Hausa da baturen Hausa ko ba haka ba da maki mine da ya fara wani abin kadan mana ko ba ka so ka kawo zanke abu ya wuce ko ita da ta abu ya wuce kina ba kawo wannan zanke ko ba okay akwai wasu komentar da ya kamata mu amsa mutane saboda da yawa ba mu amsa musu ba mutane da yawa ina zuwa moi mes enfants ne sont savantes que des c'est tout. Moi, mes enfants ne savent que dire Shegia, c'est tout. Je n'ai pas eu la patience de leur apprendre la Hausa. Wata rana gaskiya ne kasa yara wurin da muke shine lange ne yara suna saboda an ke wurin da kake shine garinka kinan da ta zo Hausa kada zabar mun kika da ta iya ko Hausan ta bata yi da yawa ba saboda yanzu yana zama da tare da mu muna yi Hausa da yawa Hausanci yayi ni na yi da zabar manci kinan problem da yawa da ya samu kaka ga passport inta ina da passport biyu passport American passport Nigerian kako gane ta kace a Nigeria ne ya gaine ni saboda shine yayi mini angle kuma sun gani passport na America ko okay Jibo Abdul ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa amina barakatuh alaikum wassalam salut salut
Salut. Sadia Hamidou. She looks nice watching live from Belgium. Thank you for watching us, Safia. Sadia. Sadia. Yeah. Jibo Abdul, laisse tomber ma sœur. Et on a laissé tomber. Abdurakim, vraiment, je vous souhaite bien réaliser votre projet pour la Maca. Inch'Allah. Marie Monique, et je suis nigérienne. C'est ça, c'est tout. Il y a sur votre canal vidéo ça ça bien wa ka a gani yaran musu tayi su doki kwa su ayi musu wala kanki wanga yayi su da su wannan an ina da wani saka gani tun yana da bakin fata sai ka ya iya lange yayi rafi ba ne wata mutane suna mankewa ni ma ban iya manke ina iya manke sabar ma na saboda ni na yi ba zai zabar manki da amma ita abu da mutane suna biyo su yi magana da ita ne yana You got to read? Okay, go ahead. Nasiru Tuba Awali. That's it. Halima Assalamu alaikum muna mutane Hausa. Walaikum salam. Madam Sawa. Jen kuna lafiya. Kuna lafiya. Alhamdulillah. Tawai Muhammad. Assalamu alaikum rahmatullahi. Yeah. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. African family. Good. I've been high chair who founded going. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Founded what? High chair, which kind of high chair? Chair who founded. Bamgane ba? Bangane. Okay. Hindi ba? Sakan kanan ga. Babu wuri. Okay. Ni kana yana samu wuri kenan. Okay, ina yi haka. Bari ya tiba wanga ya tiba ya. Okay. Yanzu okay. Muna yi karatu wasu sai mun ida sai ina amsa su duka sauran insha Allah. Mun gode sosai. Na gani tun yanzu ma wasu I can get the chair out. Okay, move the chair. Na gani da yawa sun har ma partage wanga video mun gode sosai. Okay. Gafara in ba mu diba message ku ba tukuna tunda akwai da yawa ban san menene na amsa menene ba amsa ba. Mu duka muna. You drive by yourself? Munzali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina yi muku fatal alkhairi. My name is Munzali Muhammad. Je salue à tous. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Nice to meet you. Okay. Mu duka muna. Yeah, saboda ba mu da kayan abun kayan dahuwa ma. Kayan dahuwa ne za mu sai ma. Ya, amma ta so ta tuka da kanta ban so ta tuka saboda ta yi tuwasun bai tuka mota ba. Ya da dai. Ban so ta tuka ta yi ita kada ya kamata mu kai ta.
Okay, gafara bayan wanga muna amsa duka message insha Allah muna da mun samu dama. Kaman da mun zo muke muku merci beaucoup da support da kun yi mun zo muke mun gode da taimako da kun yi mun na ga ma bisa wani YouTube wani mutum da yayi wani video wani tele da yayi kole I like it. mun ji dadi haka da yawa ai modify video in mu sai an sa shi bisa abun ga wahala da ta samu wurin airport ne sai an sa shi bisa wani YouTube abun ga tele Hausa kamar ma wani I forgot the TV. Oh, where is my phone? I forgot the TV name. Yeah, na gani wasu mutane sun yi kole video wai musa sun yi wasu video da su. It's good. I like it. Yeah. Kuma ko da na gaida mutanen siya yana son gaida abokina Hadi grow bizu. Okay. Ko da na gaida mutanen siya ina son gaida abokina na farko Ismail in kana nan kala video kullum muna tunani da kai sai lokacin da Allah ya ba mu hani mutum mu gani ka kuma mu yi maka invite wurin da kai ka san wurin da zamu ta insha Allah. Kenan can ne za mu yi maka invite mun samu lokaci insha Allah. Ko mu kai Niger insha Allah. Allah ya ban hanya in zamna Niger amma ban to in mun yi video bisa wannan zam ga muku wurin da zam tim zamna amma ba America ne ba okay muna tashi daga America okay ina yi muku wani tambaya wata tambaya na wasa bisa komentar wani kasa ne kuna gani da Allah ya bani aiki wani kasa ne kuna nan yi tunani yanzu Niger, Ghana, Arabie Saoudite, Egypt, Libya, Ghana, Canada, France, ko wani wuri ku amsa cikin komentar wani wuri ne kana gani da mu insha Allah na samu aiki insha Allah mu duka zamu mu zamna muna bari America kenan ina so America dai ne ba mu nan ga zamna America shi dai ne ina har muku amma sauran kasashe muna tashi daga America siri ne wanga sai message prochain muna hada muku sai video prochain insha Allah mutane da kun san ina ne muna ta kaka hadi ku ba ku ko in kun yi comment ba ku ci ba saboda mu rage mu hada muku akwai guda da sun sani amma ba yawancin su ba okay to mun gode sosai assalamu alaikum mutane mun gode sosai da kuna kallon African Family Plus daga Canada da Allah ku yi abunga da Allah ku yi subscribe bis YouTube in kuna da YouTube ko ku yi partage wanga video yana taimake mu mun gode sosai assalamu alaikum